ko Allah cikin ikon sa ga mu a dajin Sambisa mun zo location ai ana ba magana nan bige mun nan ni ne bokan zan gana ma azaba in ya kawo min kai mati in ka kawo min shi zan gana ma azaba har na yi post dajin farauta dajin farauta dajin farauta dajin farauta dajin farauta daji mai ban al'ajabi haƙiƙa wannan daji shine dajin farauta dajin farauta dajin farauta kasitaccen shirin fim dajin farauta na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini dajin farauta dajin farauta dajin farauta dajin farauta dajin farauta dajin farauta mun gama wannan sun din sun cool the making kai gyara daga nan wannan tunanin nashi ne zai hango shi shi ne sun din da zamu yi da shi ba oke a bayan nan amma ne yanzu a zaman sa ne yake hango yanzu nan a ko bayan ba ya yanzu tashi bane ba yanzu bane kenan ba a dajin bane ke ai ina yi muku ciyawa yaro dan samu mana ice da Allah wanda ta wannan yayi kadan zo ka ci gaba da yin zannakin din samu mai karatu kari wannan mana ciyawa nan na dalar da yake nan baka da dalar kawai nan zai kare ba danye ne ka sa addan mana kako in asaro kai ne ita bara wannan bari da ne karewa kuma wannan da ke gani sai da yake ake chief director mutum ya ji kebur the making ne director yayi daidai ya ga san ai sai dai an daukan ma the making da shin ko dan bar so nake a dan wai ne kabarin ba za a dan iya tutturjewa shi ne ya samu ita mu au kabari ne nan ai yayi haka okay au an bude na mu kullum a gaba ko baya a baya inda na zauna a baya akwai fiye wata kai sauri a sit din gaba geban dan zaman banza shi gaba da abin da nake yi kai boka kai darakta kai kyau ai kyanta wannan kawai har abada wallahi darakta wannan shine har abada ta shafa furfuras kamar gaske ko farfara tana akwai brush da ake baka da brush ne kai ko ta ma wani karkata shi ko da ka mutu yanzu sa kawai ba shaka dan ciccire wanda ya zazzaro ba shi kawai bar brushin karkasa ya ma yi haka arbali diljo bala arbal diljo bara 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 arbali diljo bala na gaishe ka tsibin tsirin na shayar da kai kamar yadda na saba ba ni labari a yau din nan wasu mutane uku sun shigo dajin nan kuma muna da bukatar su uku lalle a zo da su domin mu cika burin mu an gama ya shugabana tsibin tsirin kai mati maza ka je ka taho da bakin nan domin shugaba ya bada umarnin su ne cikar sinadarin harbal diljo bara harbal diljo bara harbal diljo bara harbal dawo bara